وقت الروح. بعد جاء الله تعالى رسولته يا رسول الله وكسرت سام ونقلت لك أنت ليشيا على شيء تلقى من ذيك نحكي تلقى وارد في ذيك يسا كوي بعد ذكاء كوي هذا ذكاء كوي بعد ذكاء ما يحال صوره إنسان يكتير نشي في سبيل الله wannan kace ruwan ba ta kai tsadani ya zama da bawo kawai ga wadanda suke nesa yake wa ruwan ba har ma da kusa da shi lokaci har ma iya nasa ba zai ba su ci a tare da shi ba mai daɗi ba mai kyau ba ba zai ba su sutura mai kyau ba ba zai kokarin da a da musu ba a cikin rayuwarsu saboda yana gurin kada dukiyarsa ta rabu ko kuma ya kare wani ma idan ruwa ta yi tsarni ba tana takaita bane a kan iyalansa kawai a'a takan bayi har zuwa ga kansa shi karan kansa ya rage wa kansa ruwa saboda haka ba za ka gan shi da kyakkyawar sutura ba da take nuna cewa Allah ta'ala ya ba shi wani abu na arziki ba zai yadda ya sa ba wannan tana ya hau wani abu mai kyau ko ya hau wata mota mai kyau wannan tana da ke gida ne saboda ka shi karan kansa mai gida ɗin abin da Allah ta'ala ya kore masa da dukiya kamar tsara da sauran da ya zori cikin wata irin kama wata irin shiga sai yake tambaye shi cewa Allah bai ba ka dukiya ba ya ce ai ya ba shi dukiya iri iri ya ba shi dukiya ta zinari da azar ba ya ba shi dukiya ta dabbobi min kullum ba da ya ce to Allah ta'ala yana son idan ya ba wa bawansa ni'ima ila alamar ni'imar ta tare shi kansa wannan wani ɓangare ne na gode wa Allah wasu suna da kamar wayo ne ba sa so wasu saka kaya masu kyau ko su shiga abin da su yi abin hawa mai kyau ko kada a gane suna ban tashi neman taimako a zuwa tafi shi wani taimakon yake gujewa to yana gujewa taimakon kansa ba zai taimaka ba to kaga wanda ya gabe taimaka wa kansa ba har zai ka ce ya taimaka mu ya gafe ba ba ka ba ka kusanta to akwai waɗanda za ka ga suna da manya-manyan kadarori suna da manya-manyan kamfanoni amma in ka ga rayuwarsu kai da ba ka abin da kake yi ne takara da wakafi su ne to wanda shi ne a shuhu a wani lokacin halar siri ko wani aikin wani kuma to wanda don aka tsare shi rowar kansa wato ya rika rowa ga kansa waɗanda su ne waɗanda suke samun gwamnati ka samu tsari daga wannan shuhu tsananin rowa da kamar wanda ya ke cewa ya fito da isa ala nafsi وليس بباطن ولا خارج ولو يستطيع بتقتيره تنفس من خارج واحد وقال إيسا يلا يوكان سروا تاشكوا بعد وما زيبا دولة زيبت دولة من نتارة لنزيب شيء إيكي جاء ولو يستطيع لتقتيره دا سبو نروا سزيكيا نمباشيكا وفاحكي ديلا وزيبا saboda yana ganin yana ɓarnar numfashinsa saboda za ka sai da zai iya sai ya toshe ɗaya ya zama da ɗaya ya yi ya biya bukata da ɓarnar kudin zama sai ya toshe ɗaya ya rika sauƙa ɗan sauƙi da ke kare da ɓarnar sautinsa